Sultana littafi na 6. To alhamdulillah dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da kuma Allah kai da tsira a bisa shugaban mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alin sa sabbansa da mara da suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Sultana littafi na 6. Yayin da littafin da gabata littafi na 5 muka dakata daidai inda ka gaida min da hajjiya sai na zo ko wallahi duk hidimar kamfen din nan ne ya hana ni zuwa. Ai ita ma ba ta zama kullum ba ta nan, ita ma dai kamfen din ne kawai, cewar Faris. Yasir ya ce ina fa zama wajen matar gwamna da na deputy gwamna. Dariya suka sa duka. Masar da Yasir suka raka Faris har bakin motar shi suka yi sallama ya tafi. A wurin muka dakata ko to mu ce kai tsaye. Lokaci na tafiya, shakuwa sosai ta shiga tsakanin Sultana da Masar har da Yasir. Kullum a bakin tasha suke haɗuwa da Masar su yi ta hiransu har taya ta sai da gyaɗa yake, ta mai dariya, wai bai iya haɗawa ba. A ɓangaren Dr. Farid ma yakan zo lokaci zuwa lokaci wajen ta, wata rana ta fita wata rana ba za ta je ba. Sanda yake mata ba na wasa ba. Yanke hukunci yayi kawai zai samu mahaifin nata da magana ko Allah zai sa a dace. Tare da abokanan shi Sa'ud suka je gidansu Sultana. A kofar gida suka samu babba zaune yana koyar da almajiransa. Suka karasa inda yake, yana ganin su ya soma washe baki ganin zan kaɗaɗiyar motar da suka yi fakin da ita. Sannan ku da zuwa, barkanku. Ya kawo musu taburma ya ce gashi nan duk sun bata yara, don Allah ku zanna a wurin, cewar malam. Gida ya shiga jikin shi na rawa, ya sake ɗauko wata taburma ya shimfida a bakin kofa, sannan ya ce bismillah ku zauna tun dare. Zama suka yi, malam ya mika musu hannu don su yi musabaha. Maki hannu suka yi, ya ce a'a mu gaisa mana, ya haka? Da ƙyar Farid ya mika mai hannu suka gaisa. Malam ya ce ayya ban shaida ko ba. Sa'ud ne ya dukar da kai ya ce suna na Sa'ud, sai abokina Farid. Ya nuna Farid da ya dukar da kai yana murmushi. Sultana ta fito daga rike da kofin silba. Silba ɗinta ta cire ta tsuguna. Ina wunin ku? Sa'ud ne ya masa. Ya amsa yana kallanta. Dan dagowa Farid ya suka haɗa ido, ta yi saurin ɗauke kai, ta aje kofin ta bar wajen. Sa'ud ya ci gaba da magana. Mu 'yan cikin garin Kano ne, a Gwammaja. Mahaifin shi ɗan siyasa ne, shi ke neman mataimakin gwamna na wannan jiha, shi kuma cikakken likita ne. Ƙara washe baki malam yayi, a'a madalla sannunku da zuwa, ina fata dai lafiya. Sa'ud ya ƙara dokar da kai, abokina ne ya ga 'yar wajenka yana so, shine muka zo mu nemi izini. Malam ya ƙara gyara zama, kai madalla, na yi farin ciki da jin wannan magana. To wace ce daga ciki, Hafsatu ko Aminatu? Murmushi Saude ya ce a'a Sultana. Nan da nan farar fuskan malam ta gau, ya haɗa gidan sama da ƙasa. Jin malam yayi shiru ya sa fari ya ɗan ɗago ya kalle shi. Ganin yadda ya mutuke fuska ya sa ya sha jinin jikin shi. Sai dai ku yi haƙuri dan na riga da na ma Sultana miji. Dago kai fari yayi da sauri yana kallon malam. Saude ya ce to shikenan babu damuwa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba su zaman lafiya. Amin malam ya ce a takaice. Hannu fari ya sa a juya ciro bandit ɗin 'yan 200 ya aje wa malam. Gashi ba yawa. Washe baki ya taɓa kuɗin. A hakan ma yayi. Sau da ya murmushi. Babu komai ai. Ganin suna ƙoƙarin tafiya ya sa ya ce na ce ba. Fari ya ɗago da sauri yana kallon malam. Ci gaba da magana malami. Akwai iyayunta su biyu da Hafsatu da Aminatu. Duk wacce yake so ai sai a bashi. Fari ya tsine fuska ya a'a malam mun gode za mu tafi. Mikewa suka yi, malam ya rako su har bakin mota yana ta godiya. Suka ja mota suka bar kofar gidan cike da takaice. A hanya saurayi nisa ya ce, Dokto, akwai wani abu da na yi observing. Fari ya juya kaɗan ya kalli Sa'ud sannan ya mai da numfashi, ya mai da duban shi ga titi. Kamar na me fa? Na ga ƙiyayyar yarinyar na a idan shi. Baka ga kallon da yake mata ba, sana ta karuwar nan ba. Murmushin takaici Fari ya yi. Na daɗe da gano akwai matsala a gidan. Yarinyar ta ki bani haɗin kai na ji damuwanta. Sau da ya gyara zaman, ga shawara. Bakin Fari da ya juya ya kalle shi. Me zai hana mu samu wani ya ba mu labarin yarinyar? Lallausan murmushi Fari ya yi. Yes, you are right. Why not? Gobe Sunday sai mu dawo. Saudi ya ce haka za a yi. Haka suka kama hanyar gida suna tattauna yadda za su bullo ma al'amarin. Rai ɓaci malam ya shiga gida, bai ga Sultana a zaure bai karasa gidan ya so masallama ya fara kwala ma Sultana kira da ƙarfi, rai a ɓace. Jin yadda yake kiranta ya sa Aminatu ta fito ita da Hafsatu, dan ita suka ji wannan kiran to ba lafiya ba in har suka ji haka.
Ziki na rawa sultana ta fito daga bayi ta aje butan ta karasa wajen. Mama ta fito tana tambayar lafiya. Nuna sultana da ya tsaron shaɓace idanun shi sun yi ja. In dai ina raye to ki sani ba ke ba aure. Ke kina tunanin akwai mai abin da zai raba ki da gidan nan? Sai dai mutuwa. Mama ta ce lafiya malam wai me ke faruwa ne? Zayyana musu duk abin da ya faru yayi. Hankalin Aminatu ne ya tashi. Ta ma likita dan babban gida ne? Hafsatu ko taɓe baki ta tana cewa ai babba duk su ne suke fita da ita. Dama ka kyale ta. Dama ka kyale ta an yi auren kwana 2 ne zai sako ta. Kunnen sultana babba ya kama idan na ƙara jin an ganki da likitan nan ke ko kallon shi kika ƙara yi balle har kika gaida shi sai na kashe ki a gidan nan shegiya. Gida kai sultana ta yi hawa yana bin kuncinta ta shi ki bani waje. Miƙewa ta yi jiki na rawa ta nufi zaure ta saki matsanancin kuka. Abinda kake yi malam baka kyautawa tunda baka son ka bude ido ka ga yarinyar nan a gidan nan ba sai ka yi mata aure ba ba sai ka mata aure ba tunda ta samu wanda ya fito yana son ta. Jin hakan ya sa hawaye ya zubo ma Aminatu ta shiga ɗaki ta faɗa kan gado ta soma fashewa da kuka. Abin da take so shine kanwata za ta aura saki babba likita babba wanda mahaifin shi ke kokarin hawa babban matsayi shi zan ɗau wannan dabba na bama ina tunda abin ya zama ka cikin almajirai na zan aura mata kuma anan za su zauna tare da ni ta ci gaba da min bauta don shi ya fi dacewa da ita. Shekewa da dariya Hafsat ta har da tafawa gaskiya ne babba haka yayi shi yasa muke son ka babanmu. Karfe lallai kan babbar magana. Ƙara rushewa da kuka sultana ta yi jin abin da babba ya ce sai da ta yi mai isarta sannan ta shigo cikin gidan idanuwanta a kukumbure. Gyaɗan da ya saba aje mata a kofar ɗakin shi ta ɗauka ta ɗaura a wuta ta koma gefe tana ci gaba da hawaye. Ina da huwa ta sauke ta zuba a tire ba ta yi ma mama sallama ba ta tafi inda suka saba zama ta hango motar masu ya karasa jiki a sanye ta samu guri ta zauna ba tare da ta mai magana ba. San bai lura da ta zo wajen ba sai da ya leko ta gilas ɗin motar shi sannan ya hango ta zaune ta yi tagumi. Fitowa ya da sauri ya karaso inda take zauna. Sultana me ke damun ki? Shiru ta yi kanta a ƙasa ya maraice fuska yana ci gaba da kallonta. Ba na son ina ganin ki cikin damuwa kin san fa ina. Kasa karasa magana ne ta dago jajan idanun tana kallon shi. Ajiyan zuciya ya sauke. Me yasa yau kike son boye min damuwar ki? Ni fa abokinki ne kuma yayinki. Hawaye ne gangaro mata. Ta dago tana kokarin fashewa da kuka. Babbana ne zai min aure. What? Fashewa da kukan da ta yi da dukar da kai kasa. Rudu masu ya shiga ya miƙe ya dawo gabanta ya tsuguna. Sultana kin tabbatar da abin da kika gaya min gaskiya ne? Bata ce komai ba sai kukan da ta ci gaba da yi. Suman kan shi ya ja ran shaɓace. Please ba na son kukan nan. Ina jin shi a cikin raina. Just answer my questions. Ganin taƙin shirin ya sa ya miƙe tsaye. Kugun shi ya rike da hannu ɗaya. Ɗayan kuma yana ci gaba da jan suman kan shi. Nan da nan idanun shi suka kaɗa suka yi ja. Tsugunawa ya gwiwa biyu a ƙasa. Please stop crying. Faɗa min me yake faruwa. Cikin shishshekan kuka ta bashi labarin duk abin da ya faru. No, ya faɗa da ƙarfi hakan ya ja hankalin mutanen da ke wajen suna kallon su. Bai damu da yadda ake kallon su ba sai ma ci gaba da magana da yayi cikin ɗaga murya. No, I can't snatch you from me. You are mine. Duk abin da yake faɗa ba wanda sultan ta san ma'anar shi idan ba no ɗin ba. Dukar da kai kawai ta yi saboda yadda mutane ke kallon su. Gani ta ya miƙe ya shiga motar shi ya ja ya bar wajen da gudu. Bin motar ta yi da kallo ta ƙara fashewa da matsanancin kuka. Cikin muryar kuka take magana a hankali. Shikenan ya yi fushi ya bar ni na shiga uku. Me yasa babba baka sona? Me ne maka? Hannu ta ɗaura akai tana kuka wi. Mama me yasa kika tafi kika bar ni? Kowa baya sona ki dawo dan Allah. Mutanen da ke wajen sun tausaya mata matuƙa jin kalaman da ke fitowa daga bakinta. Wasu ko ba sa sha'awar gyaɗan wasu ko gyaɗan suke sha'awa suna saya don tausayinta don su rage mata raɗaɗin da take ciki. Haka ta yi ta ba mutane tana ci gaba da kuka har ta siyar. Hanyar da Masar ya saba bi take kallo tana hawaye. Ganin bai dawo bai yasa ta miƙe jiki a sanye ta kama hanyar gida tana kuka. Gudu Masar ke sharawa kamar zai tashi sama. Ikon Allah ne kawai ya kai shi gida. Bai yi wani kwakwaran fakin bai fito ya nufo sa ɗin mami. Idanun shi jawo bai da danna aka bude mai ya shiga. Masu aiki sai gaida shi suke amma bai ko kalle su ba ya nufo falon mami. Ganin ba ta falon
sai bakinta da ke zaune suna jiranta ya sa ya karasa ɗakinta. Nokin ya yi a kofar ɗakinta amsa tare da tambayar waye. Masar ya ce a takaice. Ba shi umarni ta yi da ya shigo. Yana shiga suka haɗa ido, ta miƙe da sauri ganin yadda idanuwan shi suka rune suka zama son what's wrong. Kasan ɗakin ya zauna yana ci gaba da ajiyar zuciya. Mami ta ƙaraso kusa da shi tare da dafa shi. Son tell me what's wrong please. Me ke damunka? Why are you like this? Kama hannunta ya ɗago ya kalle ta. Idanuwan shi cike da ƙwalla. Mami, son wants to snatch her from me. I love her. I so much love her. She's my happiness. I can't do without her. Fashe mata da kuka ya yi duka da kanshi ƙasa. Rungumo jikinta ta yi, ita ma hankalinta tashe. It is okay, son. Stop crying. Cool down. Cool down. And tell me me yake faruwa. Kasa magana ya sai kukan da ya ci gaba da yi. Da ƙyar ta ja kunnen shi suka miƙe tsaye. Hannuwan shi ta rike ta kai shi side ɗinta. Bedroom ɗin shi ta shiga da shi. Tare da zaunar da shi kan gado. Tsugunawa ta yi ta cire mai koba da ke kafan shi, sannan ta miƙe tana shafa suman kanshi. It is okay, son. Have some rest. Idan ka huta sai mu yi magana, kaji? Kai kawai ya gyaɗa mata. Ta fita daga ɗakin cike da damuwa. Masu aiki ta sa suka kai mai abinci, amma ko kallon abincin bai ba. Waya mami ta ɗauka ta kira Yasir, bai ɗauka ba lokacin ya ƙara so gida a roɗe. Falon mami ya fara zuwa saboda ta ce ya same ta. Da sallama ya shiga ya same ta zaune tana yin rubuce-rubuce. Zama ya gaida ta, ta amsa fuska ba walwala. Duk abin da ya faru ta zayyana ma Yasir, sannan ta ce, Yasir, na san kai za ka fi kowa sanin wanda Misir yake so. Baya cikin hayyacinsa, that's why ban tambaye shi ba. Yasir ya murmushi ya gyara zama ya ba mami labarin tun sanda suka so maganin sultana har zuwa ɗauko ta da Misir ya yi da labarin da ta ba su na. Mami ta share kwalla ta ce, Yasir, me yasa tuntuni ba ku faɗa min ba? Yarinyar nan ba kalar Misir ba ce, amma ko dan yadda yake santa son haƙura, kuma na san Alhaji zai yarda. Shiru yayi bai ce komai ba, kan shi a ƙasa. Mami ta ci gaba da cewa, ya za mu yanzu Yasir? Masar na ɗaki yana kuka. Jin hakan ya sa Yasir miƙewa da sauri ya nufi sa ɗin Masar, hankalin shi a tashe. Zaune ya same shi yadda mami ta bar shi, sai dai yanzu ba kukan yake ba. Ya ƙarasa ya zauna kusa da shi. Friend, why all this? You have to be strong. Komai zai zama normal. Masar bai ce komai ba, sai girgiza kan shi da yayi. Da ƙyar Yasir ya samu ya ci abinci, ya haɗa mai ruwan wanka ya yi, sannan ya ja shi suka nufi yawo, ko hakan zai sa ya rage tunanin da yake. Washe gari kamar yadda Farid da Sa'ud suka yi, hakan ne ya faru. Karfe 4 a ƙauyen Sultana ta yi musu. Bayan layin su Sultana suka yi fakin motar su. Yaro suka samu suka haɗa shi da sabuwar 500 ya musu. Ya kira musu babban almajirin malam. Sai washe baki yaron yake da gudu ya nufo rumfar almajiran. Ya koyi sa'a ya same su zaune shi kaɗai a ɗakinsu. Yana karatu. Tare suka ƙarasa wajen, sannan yaron ya bar gurin cike da murna. Musaba suka yi, sannan Saud ya ce, sunana Saud, sai abokina Fare. Mu 'yan cikin garin Kano ne. Mun zo akan maganar wata yarinya Sultana. Muna son mu san labarinta. Don gwamnati na buƙatar a taimaka ma yara masu irin shekarunta. Dan jim yayi, sannan ya ɗago ya ce, ni sunana Sani, kuma almajiri ne ni. Ku yi haƙuri, ba zan iya faɗan wani abu dangane da cikin gidan malamina ba. Hannu Farid ya sa a juya ciro bandit ɗin 'yan 500 ya miƙa masa. Yana cewa, ka taimaka, ka faɗa mana, muna so ne mu taimaka mata. Jim Sani yayi yana tunanin shi kanshi baya son abin da ake ba su tana gidan. Yanke shawara yayi kawai ya faɗa musu, don haka ya ce, ku zo ga bakin bishiyar can, akwai inuwa sai mu zauna. Ba musu suka nisa, suka je suka zauna. Nan Sani su ma ba su labari tiryan iya abin da ya sani. Kuka ne kawai Farid bai yi ba, amma idanun shi sun kada sun yi ja. Shi kanshi Sa'ud hankalin shi ba karamin tashi yayi ba. Sa'ud ne ya yi karfin halin cewa, Malam Sani, anya ko malam ne ya haife ta? Dagowa da Saudi yana kallon shi da mamaki. Shine mahaifinta mana. Girgiza kai Farid yayi, fuskan shi ba annuri. No, ba shi haife ta ba. Dan mahaifi ba zai taba musu gona ma dan shaka ba. Sani ya murmushin takaici ya ce, Malam Jamilu shine ya haifi Sultana. Duk kuma wanda zaka tambaya a ƙauyen nan abin da zai faɗa maka kenan. Farid ne ya miƙe da sauri yana karkaɗe rigan shi. Saud ma ya miƙe yana kallon Sani. Mun gode sosai Sani, za mu tafi, idan buƙatar ƙara ganin ka ta taso za mu same ka. Shi ma miƙewa ya ba su hannu suka yi musaba.
babu komai, ai ina maraba da dawowanku, matukar za a san yadda za a yi a taimaka ma sultana. Kuɗin fari da miƙa mai, ya noke ya ki karɓa. Ku bar kuɗin ku, Allah dai ya ba ku sa'an niyyar da kuka ɗauka na alkhairi. Amin suka ce suka ƙara mai godiya. Kasa direbin fari ya yi, Sa'ud ne ya amshi kiɗin motan suka bar wajen, kowa da abin da yake sakawa a cikin ranshi. Fari ya yi ajiyar zuciya yana kallon Sa'ud. No matter how hard the situation will be, no matter how bad, sai na fitar da sultana daga ƙingin nan da take ciki. Ko da kuwa zan yi asarar dukiyana da matsayina, matsawar za ta kasance cikin farin ciki da annashuwa. Girgiza kai kawai Sa'ud ya yi, bai ce komai ba har suka ƙarasa gida. Allah mami take dadi ya dawo. Bai dawo gidan ba sai wuraren karfe 10:30 na dare. Sai da ya ci abinci ya huta sannan mami ta same shi a ofis ɗin shi da ke cikin gidan. Zama ta yi kusa da shi, sannu da zuwa, sannu da hutawa. Da fara'a ya ɗan juye kalle ta, sannu uwar gida, sarautar mata. Murmushi ta yi sannan ta ce, Alhaji ina so ne mu yi magana da kai, kuma kamar na ga kana busy. Takaddun hannun shi ya aje ya matsar da sistem ɗin gaban shi gefe. Ina jinki. Jimte tana kallon shi sannan ta ce, akan maganar Masar ne, yana ɗaki, tun ɗazu ya ƙi cin abinci sai cin kuka yake, sai da ma na kira ya sire min bayani. Saurin katse ta dadi hankali ta ce, me ke damun shi, me yasa, me ke da bukata. Nan mami ta kwashe duk abin da ya faru ta sanar da shi sannan ta faɗa mai yadda suka yi da Yasir ɗin. Bai ce komai ba ya ɗau waya ya soma neman layin Masar. Yana ɗauka ya ce, kai ka same ni a falo na. Bai jira mai zai ce bai kashe wayan sannan ya miƙe yana kallon mami, mu je falo na. Ko da suka karasa falon sun same shi zaune akan kafet kan shi a ƙasa. Dadi ya zauna kusa da shi yana kallon shi. Son me ke faruwa? Kar ka ɓoye min komai, ka faɗa min damuwarka, ni mahaifinka ne. Bai ce komai ba, kan shi a ƙasa. Ƙara magana dadi yayi sannan ya ɗago jajayen idanuwan shi yana kallon dadi. Dadi, ina da wacce nake so bot. Shiru yayi ya gagara ƙarasa magana. Dadi ya murmushi. Go on, ina jinka. Masur sun koyar da kai sannan ya ci gaba. Sunanta Sultana. Ina son ta dadi, kuma babanta ya ce zai aura mata almajiri. Dadi kallon shi da mamaki. Almajiri? Kai Masur ya gyaɗa. Dadi ya nisa ya ce wane ne mahaifin nata a garin nan? Gaban Masur ne ya faɗi jin abin da ya faɗa. Mami ta saurin amshewa. Alhaji, ina ce mun yi wannan magana tun a can. Hannu dadi ya ɗaga mata alamar ta shiru ya ce, ina jinka. Kada sun koyar da kai. Dadi, babanta ba kowa bane a ƙauye suke. Har dadi ya buɗe baki zai yi magana ma hannu ta shigo falon da gudu. Jikin mami ta ɗane kallon dadi ta yi tana dariya. Dadi, ya welcome. Murmushi dadi ya yi mata. Thank you my baby. Ya school? Ta amsa da lafiya lau. Haɗe rai mami ta yi, tashi min a jiki. Baki ga muna magana bane, kin wani shigo ba ko sallama? Zumbure baki ta miƙe za ta bar wajen. Dadi ya ce kalle ta, zo nan abinki baby na. Dan murmushi ta karasa ta zauna kusa da dadinta. Mamanku ta faɗa min duk yadda kuka yi da ita. Da kuma yadda za ku yi da Yasin. So zan fara sawa a bincika min yarinyar da asalinsu. Idan har babu matsala insha Allah she will be your wife. Dago kai yayi da fara yana kallon dadi. Dadi da gaske? Murmushi dadi yayi mai tare da gyada kai. Manin ta kallon Masar. Bro Sultana. Kai ya gyada mata cike da farin ciki. Tsalle suka Bro Sultana? Kai ya gyada mata cike da farin ciki. Tsalle suka yi Manur ta hauyi tana murna. Mami da mamaki ta ce, ina kika santa? Tsagaitawa ta tana kallon Masar da rarrafe ta matso kusa da dadi ta zauna kusa da kafar shi. Da rarrafe ya matso kusa da dadi ya zauna kusa da kafar shi yana mai godiya. Sannan ya miƙe yana hararan Manur ya bar wajen. Ta san me yake nufi. Murguɗa baki ta juya ta ba su mami labarin zuwan da suke gurin su tana suke zuwa. Mami ta tausaya mata sai ta ji tana son yarinyar tun ma bata haɗu da ita ba. Kwana biyu nan da Masar bai zo ba kullum Sultana bata da aiki sai kuka. Hakan yasa takan je gidan su Sadiya idan ta ɗau tallanta ta daɗe don ta ɗebe mata kewa. Yau tana zaune bakin tasha ta yi tagumi tana kallon hanyar da Masar ya saba biyowa. Kamar a mafarki ta ga motar Shadoso wajen. Da sauri ta miƙe ta ƙarasa inda ya fakin fitowa yana mata murmushi. Zumbure baki ta juya ta koma inda take zaune. Murmushi ya bi bayanta. Kusa da ita ya zauna yana kallonta. Kawai da kai ta juyo da fuskanta. Hawaye ta gani yana gangarowa daga idanta. Oh my God, haba beauty me yake faruwa? Me yasa kike kuka? Ai kaman jira take ta ƙara fashewa da wani sabon kuka har da shesheka. Kan shi ya dafa. Please stop crying. Ba na son kukan ki beauty.
hanki ya ɗauko ya soma goge mata hawayen da ke fuskanta. Yana murmushi. Me aka miki kike kuka? Zumburo baki ta yi. Ba kai ba ne ka daina zuwa ba, kullum sai na zo nan ina jiran ka. Kallon ta yi da mamaki. Kin yi kewana ne? Hannu ta sa ta rufe fuskanta tana murmushi. Shi ma murmushin yake cike da farin ciki. Oh, come on. Faɗa min me kewana? Kai ta gida mai. Murmushi yayi mai sauti. Ni ma na yi kewar ki beauty. Idan na tambaye ki wani abu zaki faɗa min? Ta ce tana kallon shi. Sai da ya jin sannan ya ce, kina so na? Da sauri ta miƙe ta bar wajen tana dariya. Shi ma dariya ya ƙasa. Da ƙyar ya lallaɓa ta dawo ta zauna ya ce, I so much love you, my beauty. Ina son ki sosai. Hannayenta biyu ta sa ta rufe fuskanta tana murmushi. Shakuwa mai ƙarfi ya ƙara shiga tsakaninsu. Har mami da dadi sun saba da hirar sultana da Masrar ke musu kullum. Lokaci na tafiya har yanzu ba abin da ya canza dangane da ƙiyayyar da babba ke ma sultana bayan wata ɗaya. Alhamdulillah an yi election, Allah ya ba mu dadi sa'a. Yanzu shine gwamnan jihar Kano. Alhaji Shu'aibu mahaifin Farid shine mataimakin shi. Bayan komawansu Government House, Mansur ya matsa ma mami akan zuwan su gidan sultana saboda nan sati ɗaya zai koma school. Mami na samun dadi da maganan yace ni ma abun na raina, mantawa ne ban faɗa miki ba. Gobin Allah ya kai mu za a je neman aurenta. Nema mai aurenta. To fa, anya kuwa ina gwamna aiko baka so sai ka aurar. A dokan ƙasa ka take haƙƙin yarinyan. Daga nan sai tura ka wani ƙauyen a dole mu canja maka gari. Oh, na manta ba. To, amfani da wuri fa ba hakan yana nufin wurin ba. Kano cikin littafin mu ne ba Kano ta dabo ba. Kun gane ai. Daɗi sosai mami ta ji, ai da sauri ta fita ta kira Masar a waya tare da faɗa mai albishi. Murna wajen Masar ba a magana, suna gama wayan kira Yasir ya sanar da shi lokacin shi yana hanyar zuwa wajen Farid. Don kwanakin nan da aka yi election tare suke ta shige da fice, hakan yasa suka ƙara sabawa sosai. Yana isa asibitin ya mai waya ya sanar da shi isowar shi. Fitowa Farid yana murmushi. All friend, na ɗauka fa wasa kake min. Dan dariya Masar yana shafa soman kanshi. Ai na fi ka zumunci. Hannu Farid ya miƙa mai suka yi tafa suna dariya. Kaji, tell me. Wai tallake ma Audi gori ko? Duk ba wannan ba sai. Na ga sai annashuwa kake. Faɗa min me yake faruwa? Kayataccen murmushi masu rai. Gobe in Allah ya kai mu za a nema min aure. Wow, Farid ya ce cike da farin ciki. Who is this lucky babe? Masu ya girgiza kai. Sunanta su. Ko da yake za ka ganta wata rana da kanta za ta faɗa maka sunanta. Hannu Farid ya miƙa mai. I am very happy for you, friend. Allah ya kai mu sha biki. Amin. To kai fa yaushe ne nakan? Cewar Masar. A jin zuciya Farid ya sauke. Ni kan ba yanzu ba. Da mamaki Masar ya kalle shi. Wai? Juya Farid yana fuskantar Masar. Wata yarinya na gani she is young and beautiful. Sai dai yarinyar na cikin matsala. In fact, na ma dai je na ga mahaifinta ya kyamincewa. Gaban Masar ne ya fadi, zuciyar shi ta shiga zargin ko dai shine wanda Sultan take faɗa mishi likitan da ya je neman ta. Dagowa da alamar damuwa. Yar wace ce a ina take? Murmushin takeici Farid yayi yana girgiza kai. Ba yar kowa bace, a ƙauye ma suke. Ga Masar ne ya so masara mai. Juyawa kawai ya fara ya matso. Ya ce, a'a, old friend, ba mu gama hiran ba fa, ina kuma zaka? Da hannu ya nuna ma Farid kanshi da ƙyar ya iya cewa, gida za ne kai na ke ciwo. Bai jira mai Farid din zai ce ba, ya figi mota ya bar asibitin da saurayi nufi gida. Hankali ta shekararsa gida, sa ɗin shi ya wuce kai tsaye, bai kuma fitowa ba har washe gari. Safiyar ranar Lahadi da wuri abokanan daji su biyu suka shirya Yasir ya musu jagora zuwa ƙauyen Sultana. Kasancewar bai taɓa zuwa ba, da kwatance suka gane gidan. A kofar gidansu suka yi fakin motarsu. Malam na ganin katuwar mota ya mike da sauri ya fita daga rumfar almajiransu. Yasir ne ya fito ya karasa suka gaisa da malam sannan ya faɗa mai tare da baki suke. Nan da nan malam ya hau washe baki ganin mutane suke fitowa daga motar daga gani ba ƙananan mutane ba ne. Tabar ma ya ɗauka ya shimfiɗa musu suka zazzauna. Malam ya soma gaida suka amsa. Ɗaya daga cikinsu ne ya fara magana. Sunana Alhaji Ilyasu, sai kuma abokina Alhaji Tanimu. Daga cikin gari muke. Alhaji Aminu Datti, gwamna mai ci yanzu shine ya turo mu don mu nema ma ɗan shi auren yarka. Nan da nan malam ya rude. Anya bayan Allah ne kuwa malam Jamilu?
Alhaji Tanimu ya murmushin ganin yadda ya rude. Kwarai kuwa. Gyara zama ya jikin shi na rawa. Wace ce daga ciki, Aminatu ko Hafsatu? Yasir da ke gefe ce Sultana. Haɗe rai malam ya bai ce komai ba. Ganin yadda ya sauya fuska ya sa Alhaji Ilyasu ya cewa ko akwai damuwa ne? Dagowa ya kalle su ɗaya bayan ɗaya sannan ya bude baki ya fara magana. A gaskiya ba zan cuce ku ba saboda ɗan babban gida kamar wannan bai kamata na rufe mishi ba. Shiru yayi na wasu lokuta. Alhaji Tanimu ya ce malam muna jin ka. Abinda malam ya faɗa ne ya sa ni dai na gagara cewa komai. Don wayata ma yana ga faɗuwa za ta yi. Amma to bari na faɗa muku ne. A gaskiya ba ni ne uban Sultana ba. Sultana shegiya ce ba ta da uba. Tabbi can. Kun faji abin da malam ya faɗa. Miƙewa Yasir da sauri ya nuna malam da yatsa. Malam ke da kake ma ƴar taka har ta kai haka? Ka ce ba kai ka haife ta ba? Alhaji Tanimu ya haɗe rai yana kallon Yasir. Wani irin rashin hankali ne wannan? Wa ya sa bakinka a maganar nan? Zama Yasir yana huci ran shi ɓace. Alhaji Tanimu ya mai da dubansa ga malam fuskan shi ba walwala. To malam, tunda ka ce haka ba kai bane ka feta, to ina mahaifin da yake? Malam ya tsani fuska ya ban san inda mahaifin da yake ba. Kawai dai ni rikonta nake. Miƙewa Alhaji Ilyasu yi. Alhaji Tanimu ma ya miƙe ce to mun gode malam mu za mu tafi. Bai ce musu komai ba suka kakkaɓe babbar rigansu suka shiga mota. Yasir ya ja su suka bar ƙauyen kowa ran shabace. Yammacin ranar Sultana ta ɗauke ɗaya kamar yadda ta saba. Bakin tasha ta nufa ko kamun ta ƙarasa ta hango motar masu fake a inda suka saba zama. Ai da sauri ta ƙarasa tana murmushi. Ta miron motar ya hango ta zuwa ya fito da sauri ya nufo ta yana huci. Da mamakin dama labarin da kika faɗa min duk ƙarya ne Sultana? Ki ashe shegiya ce ba da uba? Tirin kanta ne ya faɗi ta kwalalo ido tana kallon shi da mamaki. Ci gaba da magana cikin kakkausar murya. Kin cuce ni Sultana. Dama duk abin da kika faɗa min ƙarya ne. Duk sanda nake miki duk lokacin da na ɓata a kanki a sai duk ƙarya ne. Tsugunawa Sultana ce ta fasa ihu tare da ɗaura hannuwanta a ka. Ya Masarwa ya faɗa maka wannan magana. Wallahi ƙarya ne babba shine babana. Zan shaɓa ce juya mata baya. Shi babban zai miki ƙarya ne? Haba Sultana. Kin san mahaifina da ni mun ji kunya. Why Sultana why? Na san baki sani ba. Mahaifina ne gwamna mai ci yanzu Alhaji Aminu. Ɗagowa ta da mamaki tana kallon shi. Da na san abin da zai faru kenan da ban bari mahaifana suka zo ba. Yanzu da wani ido zan kalli dadina. Kuka sosai Sultana take hankalin ta tashi. Dan Allah ya masa kar ka guje ni. Kai kaɗai kake sona kake tausaya min. Idan ka tafi ya sanyi. Tsugunawa ya kusa da ita zuciyar shi na cin shi. Sultana ba zan iya ba. Bai jira mai za ta ce ba ya shiga mota ya bar wajen a guje. Kuka ta ƙara fashewa da shi kamar ranta zai fita. Hakanan ta ɗau tiriyan gyaɗan ta nufo gida tana ci gaba da kuka. Zaure ta zauna ta ci gaba da kukanta sai da ta yi mai isarta sannan ta miƙe rai a ɓace ta shiga ɗakin cikin gidan. Zaune ta samu duka 'yan gidan a katuwar taburma da alama iska suke sha. Karasawa ta yi ta aje tirin a gaban Baffa. Ta tsuguna a kan taburma kanta a ƙasa ta fara magana. Baffa, me ne maka katsane ne haka? Ba ka sona. Idan na maka laifi ne kai haƙuri. Me yasa ka ce kai ba kai ka haife ni ba? Da mamaki mama ta kalli malam gabanta na faduwa. Malam, abinda Sultan ta faɗa gaskiya ne? Saki yayi tare da kau da kai. Haka ne mana. Ba zai yiwu ba a ce ɗan gwamna guda ya zo neman aurenta ba tare da na faɗa mai abin da ke faruwa ba. To yau ku shaida zan amayar da abin da yake cikina. Hafsatu ta miƙe da sauri tare da dafa kirji. Dan gwamna? Daga kai malam yana kallon Hafsatu kwarai kuwa. Hankalin Aminatu ne ya tashi ta yi ce, Baffa, muna jin ka me kace za ka faɗa? Sultana ya nuna da hannu yana cewa Sultana ba ƴata bace shegiya ce ba ta da uba. Cikin shegiya uwarta ta yi ta haife ta. Ihu Sultana ta sake ta miƙe da sauri ta ɗaura hannu a kai ta fashe da kuka. Rasa inda za ta sa kanta ta dawo gaban malam ta tsuguna tana kuka sosai. Baffa, ka yi haƙuri kar ka ce haka. Ni yarinyar ka ce haka umma ta ce. Tsaki yayi ƙarya umman naki take. Ni ba ubanki bane. Mutuwar zaune mama ta ita da Aminatu Hafsatu kuwa cewa take ashe gado ta shi yasa ita ma take bin maza. Lallai gwara Baffa da ka faɗa mana. Kamar mahaukaciya Sultana ta zama a cikin gidan ihu kawai take tana kuka wi. Mama ta yi karfin halin cewa tun da nake ko a tarihin da mahaifana suka bani ban taba jin uba da yake ma yar shaka ba sai kai tuna da na aure ka malam. Mikewa malam yana huci.
ni kike jifa da irin waɗannan kalaman? Kawai da kai mama ta yi ranta ɓace. Babba ya daka masa sultana tsawa yana cewa tunda abun naki ya zama ka maza ki tattara ina ki tafi neman ubanki, kada ki kuskura na fito ɗaki na ganki cikin gidan nan. To ta tattara ina ta tafi neman ubanta, to kunji ya ce ba shine ubanta ba. Wannan sarƙaƙƙiyan kamar yaushe za a warware ne. Ma da littafi na gaba da zan yi da ta kai a nan zan dakata saboda lokaci.